a ce ya ƙara ma minti ɗaya. Wani abokina da ya zauna a Latin of America yana bani labari, ya ce wani abu ya ba shi mamaki wanda shi ne ya canja mat ɗabi'u. Ya ce kaga dai ku malamai kun daɗe kuna wa'azi, ya ce duk wa'azinku bai mun tasiri ba sai da na je na ga practical a cikin turawa. Da na ɗauka da zafi, ya zai gaya mai rayuwar bature ce ta canja shi bayan mu muna gaya min Qur'ani. Ya ce ka saurara tukunna ka je. Ya ce wata rana muna tafiya da abokina ɓangaren Brazil, Latin of America. Ya ce kawai sai su 'yan sojoji 'yan sanda suka zo suka buɗe speaker a mota suna cewa akwai wanda ya laifi ko wanda yake ɗauke da kayan laifi. Ya ce wannan abokin nawa sai kawai ya miƙe zai je, sai na riƙe hannunsa sai ce a zai je. Ya ce kana da kayan laifi ne? Ya ce wiwi guda biyu nake ɗauke da ita, marijuana ina da guda biyu kuma ɗaya aka bani haƙƙin mallaka in sha, in na ɗauki biyu na zama dila kenan, bari in je. Sai ɗan Najeriya nan sai yake jansa karkaje, za ka tona kanka asiri su kama ka. Shi kuma yana fusgewa yana sai na je. Ɗan Najeriya yana karkaje, shi kuma wancan arna yana sai na tafi. Ya fusge ya je, aka kama shi suka rike shi haka, suka yi sacin ɗinsa, suka ɗauko laifin wiwin guda ɗaya suka mayar masa da ɗayansa, suka bi akawun ɗinsa, suka zare tax ɗin da za su yi, suka sake shi, suka ce kakka ƙara. Ya ce to, ya ce yana dawowa sai na mai magana sai ya ƙi kula ni, kawai sai ya hau gaba da ni sai ya tafiyarsa. Ya ce ran nan sai na je na same shi na ce masa wai ya ka shiga gaba da ni? Sai ya ce masa ai kana neman ɗora ne akan mummunar ɗabi'a, ka banni da wacce nake da ita ta ishe ni. Ya ce yaya na yi laifi kuma za ka ce in ce ban yi ba, ko haka kuke a ƙasar ku? Ya ce sai na gane ashe mu mun daɗe muna rayuwa a cikin bala'i a Najeriya. Ya ce wallahi sai da na ba shi haƙuri na ce ba zan sake yin haka ba, sannan kimata ta dawo cikin zuciyarsa. Ya ce kuma daga yau yana gargaɗi na kan da ƙara mai haka, in dai ba zan taimake shi akan ya daidai ba, kan da sake masa wannan. Ya ce makocina abu na biyu da ya ɗaure min ka, ya ce makocina yana zuwa wani kamfani ya aiki, ni kuma sai na wuce kamfanin a motata nake zuwa makaranta. Ya ce sai na ce ina so zan dinga ɗaukan ka a motata ina kai ka kamfani, in na taso sai yanzu in ɗauke ka sai mu dawo. Sai ce to amma kamfani sun bani kuɗin transport money, yanzu abin da zamu yi da kai bari in ɗauki wannan transport money ɗin na baka kai ka dinga amfani da shi, tunda sun riga sun fitar mu a mazauna haki. Sai ce a shi ba zai karɓa ba, ai kai makocina ne. Sai ce a'a karka ya kai. Ce to shikenan, tunda dai kana so mu dinga tafiya tare muna hirar mu, ni kuma wannan kuɗin ba zan iya cinsa ba, sai dai yanzu mu tafi da kai. Sai na je na yi signing a kamfani cewa kar su ƙara samun wannan kuɗin, sai ranar da ka daina ɗauka na sai su ci gaba da bani. Ya yi shiru, ya ce kuwa ga kuke? Ya ce to ai ban yi haka ba, ba zan iya cin kuɗin ba, hankali na ba zai kwanta ba, wannan fa arne ne wannan ba musulmi ba. Ya ce mu 'yan Najeriya a ƙasar muna da wani abu, idan muna so mu sa kod mai tsada sai mu cire $2,000, $3,000, $5,000 mu je kamfani mu ce a ba mu kamfanin kod. Ya ce idan muka je sai a ba mu kod mai tsada sai mu sa. Ya ce saboda tana da sati ɗaya a hannunka, in ta wuce sati in ka kai sati ba ta yi ma ba, an ka dawo da ita za su baka. Ya ce kai kuma kawai so kake ka je kai wani taro kai ƙaryarka ɗan Najeriya. Ya ce da mun je sai mu samu wata sticker sai mu rufe wajen kwalar, da mun je muka saka muka yi bikinmu muka more. Ya ce sai mu dawo sai mu cire sticker sai mu dawo sai mu ce wannan rigar fa ba ta yi mana ba. Ya ce sai bature ya ja ka wannan layi sai ya ce maka ka gani wannan ta yi ma, ya canja ma wannan, idan ya ga duk ba ta yi ma ba sai ce to ga kuɗinka ka yi haƙuri, muna rarrashin ka mun ɓata ma lokaci kuma mun rike kuɗinka a gurinmu, amma ka je duk lokacin da latest one ta fito za mu yi ma waya ka zo ka duba ko da wacce ta yi maka. Ya ce wallahi abin da ya bashi mamaki, yaro da babban zaka wuce sai ce ma hai. Ya ce na zo wucewa wata kyakkyawar budurwa ta ce min hai, sai na ɗauka don ni baki ne ita fara, bakin na waye mata sai munna ta kama ni. Ya ce na kuma zuwa wucewa sai na ga wata kyakkyawar hai, kowace tana min dariya ta ɗaga hannu. Ya ce can sai na ga wata tsohuwa a balkona saman bene ta ce min hai. Ya ce sai na ce kai akwai matsala. Sai ya ce sai na gano ashe su akalla shine sallama su in sun ganka sai dariya akan fuskarka, amma nan baki zai ganka dan uwanka sai ya turbine, zaka samu wata karuwa sai ya ki, yana bakin cikin me zaka samu ka amfana. Mun je da Sheikh Malam Ibrahim Khalil wata rana wajen wani sarki daga cikin sarakunan Ringim, to sai wani professor a gurin yake ba mu labari ɗaya daga cikin halayyar bature in ya gwayi gari zai ce wa ɗansa karka sake kai wa kowa ƙarya, karka sake kai wa kowa ƙarya. Ya ce ran nan da ɗan da uban sun fita a mota
sai uban yake overspeed sai 'yan sanda suka tare shi sai suka ce ka sha giya sai ya ce ban sha ba sai dan ya ce a ku tsaya ya sha da za mu taho ya ɗauki wata ragowa a kofi ya yi mukurwa ɗaya a gabana ya sha giya ku karɓe shi charges ɗin da za su karɓa sai suka tambayi uban an yaka ya ce an yi sai suka ce wa yaron misa ka yaka ya ce ai kullum sai ya ce min kan ne ƙarya shi misa zai yi suka ce to ka ci afuwar ɗanka kaje kar ka sake yi tunda kana gina shi akan tarbiyyar kai ƙarya